alijan zaki dan garga mazan yaki su kuwa abi dodoki yan sokoto sai miki kawar su da mamaki dan gaske wajen aiki shawarar da buci gwamna Idris sadauki na dan cadu ta kuna ga sako da gabarinsa billa gurin ya jini hanta wakar ga minista na ayyuka ya irin kuma nauyinta ga gwamna da rabin gwamna turmi biyu sokoto aljanna turmi biyu da zan masoya na turmi biyu dodar na turmi ga Ahmad ya zauna turmi biyu na mu mutashi na turmi kowa ya amfana turmi biyu sokoto mushaki turmi biyu malibin daki turmi biyu ba wasu mamaki turmi biyu ba da yawan maki turmi biyu na da shirin aiki turmi biyu wallan kamiki turmi biyu na da radar taki turmi masu faɗi da cikawa Ahmad mai da kudin darewa Ahmad ga ɗan Ali kurewa Ahmad wanda ya fi su kulawa Ahmad gwamnan Sokoto maiwa Ahmad gagar masu tarawa Ahmad wanda ya fi su kwarewa Ahmad rumfar Sokoto kenan Ahmad mai kwana da shirin nan Ahmad dan halin nan Ahmad mai dan Allah nan Ahmad mai da faɗa da cikan nan Ahmad wanda ake maganar nan Ahmad mai turmi biyu kenan Ahmad matashin gwamna wanda duniya ta nuna Ahmad dan Ali yan Sokoto ɗaukin murna karban ya gwamna yan Sokoto na amfana turmi biyu gwamna dodar magana ta zauna birni har kauye sun ce Ahmad kai daina masu ja'in jama duk mun watsa shirin sun daina itacen kirya kaɗar ma itacen kurna Allah rika ma dai Ahmad ne dai mai magana daidai yan Sokoto dodar dai ga gwamna mai matasa ɗaya mai tanadin jiharsa biyu waye kamar irinsa uku duba ga nahiyarsa hudu gwama da ayyukansa biyar wallahi ya ci gasa shida ko yanzu mun ci wasa bakwai lale da gwamnatinsa takwas casa a samu tusa tara da Allahu ya tsare gwamna Ahmad turmi biyu ne turmi biyu ne mai waka rarara ne da filisko ne Sokoto wane kai wane karya ne na Ahmad dodon kura ne dan baiwa ne mai ja'in jawawa ne kowane ne gwamnan Sokoto jirgi ne hannu biyu ne sun binne mumunto ne kar ta san kar ne lissafin yayi daidai ne nawa hawa biyu ne sabon barinta ne bello buran ya jini hanta ne kudin shaida ne mai daukar nauyin wakar ne minista na ayyuka kutuna mutumin gwamna ne jirgi ikon Allah ikon haske dangin sola yanka barin tela amara da sakiula yar harkalla wuri farfela na gode yaro ne buka ba dan botowa dangi ne haure ba dan harshe ba dillin sabi ne wiwa ba dan farce ba gwamna Ahmad ne hero ba dan gori ba yan Sokoto na gwamna Ahmad ba dai aiki ba dan halima zan fama mu ba maula za mu yi ba mun zo mu da sako ba koko ba wai ruba ba turmi biyu za ka yi wa canji ba ni na faɗi ba yan Sokoto ke wannan magana ba yan bora ba kura tashin rani dale yan rudani wayo ni gabe ne ga birni mai kifi ke karni dan nauyi sauke ni bai zo don wasa ba ba daɗin zance ba ba ran gode shi ba mai jamai bai zo ba shi din dai ba su ba wanda Sokoto ke duba ba girman riga ba ba lankwashe hula ba ga hadari sama bai zubo ruwa zane mai da zabuwa yan Sokoto na nishaduwa Ahmad ya zo da karuwa don mora ko ruwa dan Ali kafin bagaruwa kada dodon kanar ruwa kyawun gula da koguwa sai Ahmad Ali kainuwa ya rayu saman zakar ruwa daraja ta gari da ganuwa daidai fannin musaltuwa turmi biyu babu turrawa
sai mun isko kuran zuwa zai rika mini duku an gode Allahu ka bani iko mun gode biyo lungu da sako an gode in ka mini duku mun gode shawa wasu tabre gwamna Ahmad sai godiya mini duku kun sha ku kai da gwamna mu kan sai dariya mini duku thank you aminu duku an gode malam aminu duku mun gode ko ta aminu duku an gode zaki da mai ko mun gode aminu na gwamna na sarki yamma dama dai dama in zo ka ce ma wa maka mun sara ma mai so ko ta yamma in wata sun kyale ma wa zai tanka ma Allah ya yarje ma ga bugar karfe na sarki yamma mai so ko ta kenan sarki yamma babban jigon nan sarki mai yamma idan Allah nan sarki yamma ga jagora nan sarki yamma ka zo ba sa nan sarki shi ya yamma so ko ta kenan sarki ga yamma baban murna nan sarki yamma mai alkhairi sarki yamma mai kyauta tari sarki yamma babban suri sarki yamma wane wari sarki yamma kwance dauri sarki ne yamma farkon fari sarki yamma mai tasiri sarki yamma sanatan yamma yan sauko ta garin farmu wa mako marashin kyama kwana da yawa kakanmu Baba yau. sun gyale ma nema amiru mai samu wa mako dan sabawa kullum da kake ceton mu Baba yau. na kokawa na zuwa darajar mai gemu wa mako sai godewa muna mina tausan mu Baba yau. sakon barista bello gwaran mutum mai zabta bintin kawo kai ne kota ka hausa mu ka cancanta bintin kawo wajibin minista na yi kanmu da ya cancanta bintin kawo ka tayar mota in dai kasa an gigita bintin kawo to dan Allah ku tattafa wa minista kwarai ku tattafa wa minista kwarai wani mai kai wa gida karuwa ku tattafa wa minista kwarai na gwamna kai ka zamo garkuwa ku tattafa wa minista kwarai ga mu yan sokoto ba damuwa ku tattafa wa minista kwarai ministan aiki tsanin hawa ku tattafa wa minista kwarai ga waka ta fita kara rawa ku tattafa wa minista kwarai inji minista kwarai ya no damuwa ku tattafa wa minista kwarai ya tattara mana injin ruwa a tattafa wa minista kwarai noma na ba mu dubun karuwa a tattafa wa minista kwarai na muku ba ku tashin mai ruwa a tattafa wa minista kai da na sarki yamma na amada mun sarawa minista mun yahewa su duka sun kyalewa kyalli makamar garma Allah ya yarjewa ka biya kudin wakar ma har da na yan amshin ma har na kidan an da zuma